gashi na kwanta ai kai ɗauke shi maza ku kai shi da mai gari a kai shi asibiti. To fita. Kafin nan mu za mu shiga neman ɗan mamu. An gaba. Sajin Sale! Yasa. Inda ɗan mamu yake sai mun je mun nemo shi saboda we are several. Allah ba ku sa'a. Waya. Za mu kama shi da mu. Ɗauke shi kuce. To ba damuwa ɗauka. Ba damuwa kuka. Sacin zuciya farin wata ke ka haske samaniya bani da buri. I am Inspector DKK Dankare under the Severland from the Nigerian Police Force. You are under arrest. Ka miko kanka ko kuma mu tafi da gawarka. Cikin biyu za a yi ɗaya in kai ta wurin kai ka san aikin in kuma baka yi ba halin salin ma wuce da kai ko ta yi aiki a kanka. I hope you get me right. Sergeant Sale! Yes, sir. Arrest him! Okay, sir.
sannu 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 kaji mutane da yanzu kwata-kwata ba su da imani su san ba wa Allah haka ta masa duka inda kasar dabba amma ba damuwa mu ne da fada ai tunda mai gani ya sa a kama su Allah zai baka sauki kuma zaka ga sakamako sannu kaji gaskiya mutanen nan ba su ma adalci ba duka haka ruwan za ka sha? to bari in ba ka shi sha a hankali sha a hankali ya yi karka sha da yawa a hankali a hankali a hankali to amma sarkin fada ni bari in shiga in je in duba fada mana idan mun bari baka wajen bana nan din ne wa za su iya neman ɗaya daga cikin mu haka ne to da sai a dan kula min da mara lafiya nan ba da mu na dawo yanzu insha Allah dawo lafiya amin ya rabbi dawo lafiya amin summa Allah tsare Jama'a assalamu alaikum, sunana Tasiu dan mutan yawi, ɗaya daga cikin jaruman da ake kokarin fafata da su a cikin fim ɗin dare ɗaya mai suna Idi mai rake. Na zo ne domin mun tallata muku album ɗin abokina wato Ali Efo mai suna Sakon Zuciya. San ki yana da ɗin girma, ke nake nema, auren ki shi ne burina. Ke ce cikon buri, hasken annuri, son ki ya girma ya zama ƙauna, kalli idanu ki gaskata. Kallo guda naiwa Amira ta sace zuciya, kyakkyawa san kowa ake zan sa a ɗakina. Mama, ƙaunar ki nake a cikin raina da jini. Mama, mai share hawaye na. Purchase your tracks today. Sakon zuciya zan furta, na riga na kamu da kaunar ki cikin raina. Muradi, sakon zuciya zan furta, na riga na kamu da kaunar ki cikin raina. Purchase your tracks today. Yes, dan mamu na zo da wata labari ne da Allah game da isar da wata sako. Kai jama'a assalamu alaikum, sallama irin ta addinin musulunci. Muna tallata muku waƙar Ali Efo wato album nashi mai dauke da taken suna Sakon Zuciya. Idan kana buƙatar neman wannan waƙar kana iya samun shi a channel nashi na Ali Efo TV. Wannan waƙan idan ka je ka saurara waƙoƙi ne tsantsa na soyayya, farin cikin ku farin cikinmu farin cikinmu farin cikinku mu haɗe a Ali Efo TV. Ya wuya da Allah. Sakon Zuciya. ranka shi dare na kwana Lafiya kalau. an tashi lafiya Alhamdulillah. Sarkin noma ina zuwa haka? wallahi ranka ya dade daga gona ne na tashi na ce to bara in zo in gaida fada Allah sarki. dan kar sarki ya zo ya ce na ki fada na ce bara in zo in gabi da bi saboda kara zuwa ce na yi laifi Sarkin noma. Allah ta taimake ka Daman yanayin damana ba lalle bane mu samu jama'a a wannan fada kamar rani. Allah ta taimake ka To don haka ko baka zo ba kwana biyu na san kai ma abucin zuwa wannan fada ne. na gode To yanzu yanayin damana ba lalle bane a samu jama'a kamar rani haka ne ko ba haka ba. Mun san sha'anin damana, ka san yanayin jama'ar mutanen mu din ba ragwage bane. In aka ce maka damuna ya zo to kwanmu da kwarkwata za mu tashi mu bata neman halal. wannan haka ne Eh, Allah ta taimake ka amin. godiya nake
Wa alaikum salam. Wallahi na kawo raso. San da so. Yawwa sannu. Ya kake? Alhamdulillah. Sannu kwana biyu. Sai godiya wallahi. Ka jin daɗi. An gode Allah. Akwai abin da ke tafe da ni yanzu nan. Me yasa ke tafe da kai kuma? Gaskiya labarin ina tunani ba labarin ne wanda za a ce za ki daɗin sa ba. Me ya faru? Akwai wani abin da ya faru. Na zo ne in tabbatar da wani abu da yake kokarin faruwa, amma na ce ba zan kasa gwiwa ba sai na ji daga gare ki, saboda idan ban ji daga gare ki ba ina tunani duk wanda zai ban labarin nan bai zama lalace na yarda ba. Me kuma ya faru ne? Ina fatan kin san wannan abokin nawa Aliyu ko? Okay. Wanda yake takura ma rayuwa na din nan? Ha? To me yasa baki ga min da jima ba? To abin da yasa ban gaya maka ba saboda ban san wannan zai dame ni haka ba. Tunda abun ya kasance haka kuma kin san muna tare ai sai ki ga min cewa ga abun da ke kun gaya miki, amma tunda ke baki taba ga min ba ni kuma abun gaskiya na ji abun ba dadi sosai saboda ina gona ya ji ya same ni da wasu maganganun ban ji dadin sa ba. Gaskiyan al'amari shi yace yana so na, ni ban ce ina son shi ba gaskiya. Kin tabbatar? Gaskiya ne. Kin tabbatar? Na tabbatar mana. Karfa yin bincika yanzu in ji maganar fa ba haka take ba. Kin san ba zan ji dadi ba. Ni ba na son shi. To shikenan tunda haka kika ce ba matsala. To ko maganar da shi naga kwata-kwata ko fara amma yau ba da mun ba. Ina fara ai naga ka zo da zafi. A to karki da mu. To shikenan. Ai in dai ga kyau sai ina tunani ai ba wani abu da zai cinta da hankali. Kai ma ka san ai kai nake so ba na son wani. Anya kuwa? Gaskiya ne. Kin tabbatar? Na tabbatar mana. To ba matsala. To yanzu bara in je in karasa wani aiki da nake. To shikenan. Masha Allah. Nagode. To sai anya ba? Sannu. Awwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. A sarki noma? Na'am. Kai ne yau a fada? Wallahi. To sannu da zuwa. Yawwa. Sannu da zuwa. Gaga da fartanya? Wallahi daga gona nake. Allah sarki. Ai ku ai inda na so waɗannan. Ba a rasa ku a wajen. Kware ma kuwa daga gona nake. Me gari? Sannu ku da huta. Yawwa. Yanzu dai mun je mun ga al'amarin. Shi wato wannan yaron gaskiya mun je mun ɗauko shi amma kuma sun masa duka sosai. A hali yanzu mun riga da mun ɗauko shi mun kawo shi gida. Su jami'ai kuma sun tafi su duba wannan ɗan banzan yaran nan. Na san baki da labari, mun da ki Aliyu Haidar, sanadiyan haka ya jawo an kama ɗan mamu, don haka ki sani, ko ba daɗe, ko ba jima, za mu dawo gare ki.